kuma har yanzu jama'a yadda muke sa gawa a makara akwai gyara. Gawar mace fa ba irin gawar namiji bane. Idan mace za ku sa ta a makara, in mata sun wanke ta an sa mata likafani ko, ku samu katon bargo mai kuliya ku rufa a kanta yadda ba za ga shape na jikinta ba. Kun fahimci wannan? Amma sai ka ga mace an mata likafani, kun samo igiya kun zagargade ta, yana ba da shape na kirjinta da na bayanta, a zo a ajiye ta haka a gaban maza na sallatar ta. Wallahi haramun ne, bai halatta ba. Wannan shine ka'ida. A ka'ida akwai Fatima matar Sayyidina Ali yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su fa duk da idan sun yi an sa gawan alikafa ne za a samu katon mayafi a sa, amma sai ta ce yanzu ni in na mutu haka za a je ajiye ni a gaban maza suna kallo na aka jefi a cikinsu. Shine sai suka gaya mata, ai mun taba zuwa Habasha mun ga su makararsu ma ana mata wata murfi kamar akwati, in sa gawa sai a sa murfin a kai. Sai ta ba da wasiya, to in ta mutu in za ka yi gawarta wajen da za yi sallah a kifa wannan. To alhamdulillah za ga mata suna da wannan kokarin, in sun sa yar uwarsu mace alikafa suna ɗauko zani ko sai a rufa a kai. To zanin ya zanto ko da an sashi na an sashi nan ba zai nuna shape na jikinta ba, don ai ko da yana daga cikin sharaɗin hijabi na mace ai sai ya zanto baya nuna shape na jikinta. Amma kaga in an sata a makara din sai a samu wani bargo mai kuliya babba sai a rufa a kai, ko ba haka ba? Kaga in an je za a sa ta a cikin kabari, kaga sai a ɗauko da mahaifi ana zira ta sai a cire shi, sai a dawo da shi gida. In kuma an je muku da gawa irin wannan ga shape na jikinta yana nuna an cire za a sa ta a kabari, to wajibi ne ka kauda idonka kar ka kalla, in ba kai zaka samu. wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Saboda haka wannan lalle mu samu gyara akai. Shi hurumin mutum yana karuwa ne ma bayan ya mutu. Yanzu ni yanda nake zaune a haka, ni namiji ne ba tsiraici ba, amma yanzu in na mutu to bai halatta ku ajiye gawa na haka da kayan nawa ba, sai da samu mayafi a rufe ni kafin a mun wanka. Sai da duk wanda ya zo yana son gani na ya bude fuska. Bagan ko hatsari aka yi ba a barin gawarwaki da ana ganin su haka, sai ko ganye sai an zo an zuba musu. To balantana mace. Abin da muka faɗa na daidai Allah sa mu yi tarayya alada, kuskure ko tuntuɓe insha Allah ya fi mana. Allah muna tawassuli da wannan karatu kai mana kyakkyawan ƙarshe, wayannan fuskoki masu albarka ya Allah ka biya musu dukkanin bukatunsu na alkhairi, ka raba su daga dukkanin sharri, wayanda iyayensu